al'ummar duniya mai kallo mai saurari, kamar yadda ka saurari irin lafazan Maryam a cikin shirin labari na tare da irin bayanan da kuma tarihin da Al-Amin ya bayar nasa na kansa, wanda tabbas hakan yana nuni da cewa tabbas shi ne Al-Amin ɗin, kuma ita amaryar ta ce tabbas samsam wannan ba Al-Amin ɗin ta bace ba. To ya kuke ganin shirin labari na episode na 13 zai kasance, ko in ce episode na 13 yanayin yanda Zaira zai bayyana cewa meye kundarin abinda ake so a sani a cikin wannan shiri na labari na. Da kallon saurari da fatan ka nishaɗantu da kallon wannan short bidiyo na cikin shirin labari na, ina neman alfarma ka daure ka danna mana subscribe domin samun ingantattun shirye-shiryen tare da zababbun labarai kamar haka. Mun gode, wassalam.